Imma rediyo ku kunno ta alfaharin manoma ce, ta 91.1 ku kama ta. Ina noma kuma ina kiwo, don gaskiya na samu ilimin musamman ma akan kiwon da abincin da na fi so shine taliya da wake. Sunana Salisu Muhammad Umar, wanda aka fi sani da Salisu M. Umar. An haife ni a garin Agalawa Birji da ke ƙaramar hukumar Madobi, kuma na yi firamare school a nan garin Birji, sannan kuma na yi secondary school a garin Kwankwaso. To, abin da ya sa na fara waƙoƙi saboda na taso ina son waƙa ne. Shi ne dalilin kawai da ya sa na fara waƙoƙi. To kuma da na ga ina son waƙar, na zo na fara waƙa ina tunanin na yi waƙoƙi sun kai guda 3 ne, sai na ji kuma an buɗe Shimma rediyo, kuma na ga Shimma rediyo suna kusa da mu, sai na ga cewar ai ya kamata a ce na yi wa Shimma rediyo waƙa tunda suna kusa da mu, kuma wasu mutanen suna ɗan bani shawarwarin ya kamata a ce na yi wa Shimma rediyo waƙa. To wannan dalilin shi ya sa na yi wa Shimma rediyo waƙa. Waƙoƙin Shimma da ne za su kai guda 4. Ta farko ita ce wadda nake cewa mita 91.1 Shimma rediyo. Allahu na sa a farko ka yarda in waƙe Himma rediyo. Himma fa daban take ko a daji ka kunna ai za ka jiyo. Sautin su daban yake kai da ji ai ka san sun wuce kwaikwayo. Tasha tilo ɗaya duk a faɗin Kano sai Himma rediyo. Ta biyu ita ce wacce nake cewa Imma rediyo ku kunno ta alfaharin manoma ce, ta 91.1 ku kama ta. Gaskiya tukuna dai, kuma ina fatan zan yi wa Shimma kundi gaskiya kam, saboda ai ina ganin cewar ina ganin waƙoƙin Shimma rediyo ban ma fara ba, yanzu ne ma na fara. Akwai wasu waƙoƙin daban, so zuwa na biki haka, na birthday, na suna, da kuma har na baikoma. Akwai wata waƙa ta neman halal. Kaga wannan za a iya cewa kamar faɗakarwa ce, don wani ma da ya same ni ina rera ta abin da yake cewa da ni wannan wa'azi kake na, sai ni dai gaskiya ga waƙa dai na yi wadda ni manufar kawai ina so mutane su tashi su nemi halal ɗinsu. Sai kuma waƙar soyayya wadda ita nake shirin ma a ce nan da ba da jimawa ba, ita kuma zan je na yi ta. Neman halal na fito zuciya ta ban zaman banza, in ka kasance mai nema Allah zai dafa ma. Ya Rabbi kai na saka farko kai neme mun komai, in har ka bani na gode in ka so kai mun maimai. Kai ka halicci gyaɗa a jikinta ake samun har mai, sarki Allah kai riƙon hannuna na fito nema. Ni dai sana'ata na riƙe ita za na inganta, a cikinta ne ni zan ci na sha san ba ni raina ta. Komai a sannu nake wata ran sai na huta. Wannan ni kaɗai na rera ta gaskiya. To amma ta gaskiya wasu ma ban san su ba, wasu kuma na san su. To akwai dai Habiba autar mama, ƙanwar Rabi ɗan Mazari, sai kuma ko na ce ƙanwar Murja Babatun da ita ce wacce aka fi sani, sai kuma Fati Khalil, wadda waƙar da na yi ma ko sati guda ba ta ba, to ita ce wadda muka yi da Fati Khalil. A'a gaskiya bana kiɗa. Kiɗan waƙoƙi na Salim ya ɗan yi min kiɗa, Salim Sumad ya yi min kiɗa waƙoƙi na sun kai wajen guda 5. Sai kuma yanzu Outlaw ne yake min kiɗa yanzu. A gaskiya bani da aure, don ko budurwa ma bani da ita. Ina noma kuma ina kiwo, don gaskiya na samu ilimin musamman ma akan kiwon nan. Yanzu gaskiya nau'in abubuwan da nake shuka suna da yawa, kamar gyaɗa zuwa masara, dawa da shinkafa da maiwa har gero ma haka, da kuma nau'in waken suya
da dai sauran wasu abubuwan haka na ɓangaren noma. Sannan kuma ɓangaren kiwo, gaskiya ina kiwo musamman tun daga kan saniya haka, akuya, kaza, duk ina kiwata waɗannan abubuwan. A cikin abubuwan da nake ci, abin da ya fi burge ni gaskiya abincin da na fi so shine taliya da wake. Abin sha, gaskiya idan na samu ruwa ko kuma nau'in su lemu irin wanda aka yi da lemu wanda ake nomawa haka, irin wanda za a tsinko a ɗan matse, ko kuma irin abin shan da aka haɗa da irin su strawberry haka da sauransu. To fatan da nake da shi ga masu tasowa, ya zamana a ce duk abin da mutum zai yi musamman a harkar waƙa, ya zamana a ce mutum yana da manufa. Idan za ka yi waƙa, kar ka zo ka yi ta a ce kuma ba ka da manufa. Misali, kamar ka ga waƙa ta baya, na yi ta manufarta shine kawai mutum ya tashi ya je ya nemi halal ɗinsa. Sai kuma wadda nake so na yi ita kuma ta yanzu, al'amarin so. To ka ga ita kuma manufarta shine na ga mace a tsaye ko kuma ta fito ba dai a cikin gida take ba, ko dai tana wani gurin haka. To a lokacin na kamu da soyayyar ta, nake so na je na bayyana mata wannan soyayyar. To ita kuma ita ce manufarta. To zan ƙarƙare da wannan waƙar ita al'amarin so ɗin, duba da cewar na ɗauko bayani a kanta. Al'amarin so, al'amarin so ne, al'amarin san kina shiga 'yan mata, kar ki tafi ɗan tsaya ki ji manufata. Soyayyar ki ce ta kaman kurwata, ta bi jini jijiya har hantata. Burina kawai ki zamto matata, ni ango zai zamo babu kamata. Alƙawari na da zan miki kyakkyawa, ko da za a ce da ni ne zaucewa. Zan koma na tattaro komai nawa, in dawo gidanku don baki kulawa. Duk aikin da kike so zan miki tawa, na yarje a gunki ni in zama bawa. Taurarin